Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Bulama. Babi na 31. Kar ku manta da like, comment, and gode. Kawu Falalu, hakan zan yi. Insha Allahu a yau zan bi dare na saboda ita. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Fafi dai dariya yi. Khalil bai ƙara 20 minutes a gora ba. Ya biyo hanya. Kasancewar ba wani nisa tsakani. Bai ce kuwa wani ta yi iskanci Khalil baya gari. Ta kwashe rabin always ɗin ta ba Lariya. Ta koya mata yadda za ta saka. Karfe 9 Khalil ya shigo ƙauyen Kyalle. Kasancewar hanyar dandali ne zuwa gidan Bulama. Daga nesa yake hango bai ta tsaye tana kirta ruwan bala'i. Ta rike kan keken Tanima ɗan Asabe. Yana ƙoƙarin amayewa. Yana magana. Alamun tashin hankali sun bayyana akan fuskar shi. Lariya ta kama mata suna kokawa amshe keken. Tanima kamar zai yi kuka. Samarin wajen sai ihu suke yi. Khalil cikin ɓacin rai sauri ya kashe hasken mota. Don kar ta ankare da shi. Ya gangara gefe ya kashe mota. Ya fito ya nufi wajensu cikin tsantsan ɓacin rai. Cike da rashin arziki bai ta lailayo a ta maka ta nemo tare da faɗin. Ko shi wancan ƙaton sojan da ya baka keken. Dalarsa nawa ne a ciki? Ina tambayanka. Ina ce dai ba tare da ubanka aka yi tarayya wajen siyan keken nan ba. Wani irin gigitaccen mari ta ja an ɗauke ta. Sai da ta ga gilmin wani abu kamar wuta a cikin idanunta. Take ta ji kunnuwanta sun toshe na wucin gadi. A take tsoronta ya bayyana. Ko bai yi magana ba, ta shaƙo ƙamshin turarensa. Ta buɗe baki za ta kurma ihu. Cikin tsawa ya ce, wallahi idan bakinki ya buɗe a wajen nan, zan sumar da ke. Tanimu, ɗauke kyanka ka tafi. Tunda ka zama lusarin namiji. Wannan yaran za su tsare ka suna maka rashin kunya. Baka zubar musu da haƙora ba. Bai ta yi bayalu za ta zube ƙasa. Tana haɗiye kukanta ya danƙo hannunta. Lariya tana ganin Khalil yadda ya mabayi ta runtuma a guje ta bar wajen hankalinta a tashi. Tanimu godiya ya ma Khalil ya ce, wallahi tsoron Bulama nake ji. Na je na taɓa ta ya ƙara na, shi yasa na ƙyale su. Khalil bai tanka masa bai ja ta ya bar wajen. Bai banda bari babu abin da jikinta yake yi. Azababban tsoron Khalil ne yake yawo a ko'ina na jikinta. Ta san yau mai raba su yi Allah. Ƙofa ya buɗe ya nuna mata ta shiga. Ba mu so ta shige tana kukan zuci. Rufewa ya zagaya ta ya shiga ya rufe mota. Ya mata ke. Ya fizgi mota. Bai ta ɗago kanta ta kalle shi. Da sauri ta kau da kanta. Ganin yadda kamanninsa suka canja. Wani irin mugun gudu yake jan mota. Kamar zai tashi sama. Bakinta na rawa tana danne kukan da ta ce. Dan Allah ya Khalil ka yi haƙuri. Wallahi tallahi ba zan sake ba kaji. Wata irin danƙa ya juye mata wanda saura kaɗan motar ta juye da su. Ta yi tangan-tangan. Ya yi saurin taka birki da ƙarfi. Bai yi ta fasa wani irin ihu ta ƙanƙame shi. Cikin tsawa ya ce, sake ni don ubanki. Sakinsa dai tana maƙalewa jikin kujera. Ta haɗa kansa da gwiwa. Tana sauke numfashi. Don ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Ƙwan wutar motar ya kunna haske tar ya gauraye motar. Ta yi saurin ɗago kanta ta zuba masa idanu. Daidai lokacin ya jiyo baki ɗaya ya fuskance ta. Idanu ya zuba mata ransa a ɓace. Ya tsira mata kaifaffin idanunsa masu matuƙar ladabtar da ita. Saurin janye idanunta ce tana goge hawayen da suke fara gangaro mata kan fuska. Wato ke isasshiya ko? Fitsararriya. Kika fito da daren nan cikin maza. Kina nuna rashin tarbiyya. Jiya me na ce miki akan keken nan? Kin raina ni ne? Kai ta shiga girgizawa tana haɗe hannayenta. Ta ce, wallahi ba zan kuma ba. Na bar masa keken. Don Allah ya Khalil kai haƙuri. Kashe wutar ya hima motar ki. Ya mai da hankalinsa wajen driver. Kanta ta haɗe da gwiwa. Har lokacin da ta ji mota ta yi fakin ƙofar gida. Ba ta ɗago kai ba. Sai da ta ji ya buɗe motar. Ya fita, ya rufo ƙofar. Lokacin ta ɗago kanta, tana sauke ajiyar zuciya ta ce, jarababbe kan, wallahi kana tafiya binni sai ta nemi ya ban keke na. Ko ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba wallahi. Ta ƙara shi magana tana ƙoƙarin buɗe mota ta ji ya rufe ta. Fuska ta kwaɓe tana faɗin na shiga uku. Rufe ne a motar? Kuka ta fara. Ta tsara ma sauran ƙofar idanu. Khalil ya shigo da sallama. Bulama da Inna suka amsa. Bulama na faɗin. Ibrahim sai yanzu? Sanda zuwa. Inna ta ce, kace da yamma za ka dawo. Har dambu muka ajiye maka. Shiru baka dawo ba. Ɗazu ƙanwarka ta cinye. Khalil ya zauna kusan Bulama ya ce, ina Bahijja, zan aike ta. Bulama ya washe baki ya ce ai tana dandali ita da Lariya. An jima za ta dawo.
Khalil ya ce jan leɓensa na ƙasa ya shiga caku da sumar kansa. Ya miƙe ya shiga ɗakin inna. Sai gashi da kayanta a cikin babban baƙar leda. Ya zaɓo kala 3. Bulama inna zan ɗan fita. Bulama ya ce to ka biya dandali ka biyo min da shalele. Inna ta ce me a hannunka? Ajiyar da na yi na ɗauka. Ya ƙara shi maganar yana shiga ɗakinsa. Ya ɗauki laptop ɗinsa ya fice. Har ya tashi motar bai kalli inda take ba. Kuka ta sanya masa ta ce ya Khalil, bacci nake ji ina za mu je? Dan Allah mai yadda ni gida. Birki ya taka ya waigo ya kama hannun abin hancinta ya murza cike da mugunta. Ta saki ihun zafi tana riƙe hannunsa. Wallahi idan kin sake magana sai kin haɗiye haƙorin. Ya ƙara shi magana cikin fushi. Ya fasge hannunsa yana kamo ƙafarta. Ya kwance sarƙar ƙafan ta azurfa ya ce ban ce karki kuma sakawa ba. Ya jefa sarƙar cikin aljihunsa. Yana mamatar ki. Ya ɗauki hanyar goro. Idanunta ta limshe tana haɗiye kukanta. Tun tana saka ran kusa zai je ya dawo da ita. Har bacci ya kwashe ta. Ta zube jikinsa a rashin sani. Kwanciya ya gyara mata yana sakin murmushi. Sha ɗaya Khalil ya shigo gori. Saboda wayan da ya tsaya ya yi a hanya da wajen aikinsa. Tashin da ya ta farka ta mutsike idanu. Ganin inda take ta zaburo idanu. Amma ba ta da niyyar magana. Dole ta fito ta bi bayansa. Makulli ya sanya buɗe ƙofar fat. A falo ta zauna saman tirisita. Tana bin sa da kallo. Ganin ya nufi bedroom bai jima ya fito ya fice. Sai gashi da baƙar leda babba. Ya miƙa mata ya ce oya tashi. Miƙewa tana biye da shi. AC ya kunna mata ya ce za ki zauna a nan har sai Bulama ya amince zai dawo nan. Iskanci da ke yi a ƙauye san ban yadda na barki ba. Na tafi wata ƙasar tsawon shekara 3. Bai yi tsena rai da idanu. Tana daddara ƙafafunta ta ce ya Khalil, wallahi tsoro nake ji. Mu kwana tare ce wallahi ko a can sai a jikin inna nake bacci. Kallon da ya watsa mata ne ya sanya ta gum da bakinta. Ta yi ƙasa da kanta. Aya maza yi wanka ki kwanta ki yi addu'a. Ba abin da zai same ki. Ina bedroom facing ɗinki oke? Kamar za ta yi kuka ta ce to ya Khalil. Ta yi janyo mata ƙofar ya zauna a falon. Ya kunna laptop. Yana amsa waya. Bai ta wanka ta can da fat. Ta gani cikin ledar ta sanya rigar bacci ɗaya tak da ya sako mata doguwa mai kauri. Ta bude ƙofar sai ta hango sa zaune cikin falon. Sai ta koma amma ba ta rufe ƙofar ba. Ta yi saman bed tana karanto addu'ar bacci. Ba jimawa bacci ya sace ta. Can kuwa ƙauye Bulama hankalinsa ya mugunta shi. Ba ga Bahijja ba. Sai da ya je gidan su Lariya ta ce masa Khalil ya kama ta tana mata neman rashin kunya. Nan ta barsa ta gudu. Kiran Khalil yana masifa. Ina ya kai masa jikarsa ya dariya ya ce ga ta nan ta yi bacci. Kuma wallahi Bajidda ba za ta da hannunka ba. Sai ka yadda ka dawo gori. Bulama ya fashe da kuka ya ce ni kake wa cin mutunci akan ƙanwarka. Wallahi gobe zan zo goro. Naga uban da ya ɗaure ma gindi. Khalil ya kashe waya yana dariya. Ai kuwa washe gari sai ga Bulama tun rana bata gama fitowa ba. Kai tsaye fat ɗin Fafi ya sauka. Ko gaisuwarsa bai amsa ba ya ce ina sauran ƴan uwanka. Maza tattaro su mu haɗa a ɗakin taro. Har mara kunyan nan na ji waye ya haifa maka uban Bahijja. Fafi kai a ƙasa ya amsa da to an gama. Fa'iza ta ce kaka Bulama ina Bahi kake zuwar mana da ita dan Allah. Au kina nufin bai kawo ta nan ba? To ina ya kai ta? Fa'iza ta ce wa Bulama ya ce ya wuce yaron can Ibrahim. Mami ta lallaba ta fito ta gaishe sa cikin girmamawa saboda sabon cikin jikinta na bata wuya. Ko wata bai rufe ba amma kowa ya san sa. Fafi ganin motar Khalil parking space ya kira sa. Lokacin bai jima da gama azkar ba. Ya kwanta. Sai ga kiran Fafi ya ɗauka. Yauwa Khalil ga Bulama ya iso. Ina ga a hanya yayi sallar asuba sai ka fito. Khalil ya matsa fuska ya ce ton Fafi. Wajen ya ajiye miƙe ya zauna. Daga kan bed ɗin ya shiga bazin. Ya watsa ruwa a gaggauce izar jallabiya ashkalan. Ya fesa sassanyen turarensa. Ya ɗauki wayansa ya fito. Bedroom ɗin da Bahi take ya shiga. Ta baje ta yi ɗaya saman bed. Madaidaicin gashin mai azabar santsi ya bazu saman fuskarta. Zama ya yi gefen bed ɗin. Ya sanya hannunsa ya tattaro mata gashin ya ɗaure mata da riba. Ya miƙe tsaye yana kiran sunanta. Bahi ke. Firgit ta zabara ta miƙe zaune. Ta dubi linsassun manyan kyawawan idanunta wanda suke cike da bacci. Ta kalle shi. Tana matsawa ƙarshen gadon. Ta gaishe sa. Hararar ta yi. Yana tsare ta da nakakkun idanunsa ya ce kina ji na? Kai ta ɗaga tana kallon sa. Tana mannewa da bangon gadon. Ina son idan Bulama ya tambaye ki
da nan da kyalle ina kika fi son zama ki ce min. Wallahi idan kika kuskura kika ce kyalle abin da zan miki sai kin gwammace ba a haife ki ba. Ruwa suka tarar mata cikin idanunta. Ya Khalil na fi son kyalle. Mari ya sauke mata ta yi saurin kife fuskarta tana faɗin kai haƙuri. Wallahi zan faɗa ya Khalil kar ka doke ni. Miƙe ban hannunki. Bamsu ta miƙe zaune tana kallon farin hannunsa mai azabar taushi. Ta sanya hannunta cikin nasa. Ya miƙar da ita tsaye. Bata zata ba ta ji ya sore ta kamar bebi. Yana tafiya da ita fuska ba walwala. Kallonsa ta yi sai ta ji wata irin nutsuwa tana shigarta. Sai ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa. Tana mai faɗin gaske da cikar tana saman ƙirjinsa mai faɗin gaske da cikar gargaza. Ta rufe idanunta ruf tana zagaye hannayenta wuyansa. Jita ya dare ta kofar toilet cikin bada umarni ya ce yi sauri ki shirya ina jiran ki a falo. Kai ta ɗaga tana kallon sa ta ce ya Khalil ƙirjinka wallahi da bakinta ya murɗe sai da ta yi ihu ya sake ta yana barin wajen. Harara ta raka sa da ita tana matsar kwalla. Ta zumburo baki gaba ta shige bathroom. Zazzaune suke a falo taron Bulama ko kallon Khalil baya yi bai ko amshi gaisuwarsa ba. Yana kallon yaransa ya ce ina son sanin waye ya haifa muku ko da wani na yi tarayya wajen haifa muku da za a min iko da ɗiyanku. Papi ya ce babu baba a yi haƙuri wai me ya faru ne. Bulama ya saka kuka ya ce Khalil ya sace Bahijja da cin jiya wai ba za mu zauna a ƙauye ba. Idan ina son ci gaba da zama da ita sai na dawo na. Tari ya ce subhanallah yaushe hakan ta faru ba mu da labari. A yi haƙuri Ibrahim ina ita Bahijja kira ta mu ji ta bakinta. Bulama ya ce ba ta son zaman nan wallahi ba za mu zauna ba. Kawai ya fito min da ita inda ya ɓoye ta mu tafiyan mu. Khalil ya ce haba mai ran ƙarfi. Maganar gaskiya tarbiyyar Bahi na neman lalacewa a Kille. A jiya ma lokacin da na taho da ita ka san me ya faru ne? Kai kana gida a zaune. Tsaf ya labarta musu komai. Bulama ya ce ƙarya kake yi sharri kawai za ka ɗaura mata. Khalil bai ce komai ba ya miƙe ransa ya fara ɓaci. Yana da ƙudurin idan Bahijja ta ce za ta bi shi kuma zai ce yana son ta ɗaura masa aure a yanzu. Ya tafiyarsa karatun da ita. Ware ya yi kiwon abarsa a can. Hannunsa ya kamo har falon ya sake ta. Ganin Bulama ta ruga wajensa ta zauna kusanta tana ƙanƙame sa. Bulama ya ce wai ina ya kai ki tun jiya. Bahijja ta gaishe da iyayen nasu ta ce ina can ɓangaren kafa. Falal ya ce Bahijja da nan da can ƙauye ina kika fi son ku zauna. Sauran kallon Khalil tai wanda ya tsatsare ta da narkakkun idanunsa. Saurin janye idanunta tai. Kanta a ƙasa ta ce ni na fi son mu dana. Zan fi jin daɗin karatuna. Khalil wani irin ni'imtaccen murmushi ya subuce masa. Har dimple ɗinsa na loɓawa. Yana kallon tsadaddan agogon da yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Bulama ya ce takura ki faɗa hakan ko? Bai da ce a kaka. Ni dai mu dana. Har fa da AC ga ginin zamani. Dariya su Papi suke musu. Ba yadda Bulama ya iya tunda Bahi ta zaɓi zaman gore. Dole ya amince. Ya juya zuwa gore. Yayin da Papi ya ɗauki shatan babbar mota aka kwaso kayansu. Dabbobin Bulama a hannun Yalwa da kawu Salmanu ya bar sa amanarsu. Kwanan su 4 da dawowa Bahi ta gama period ɗinta. Ta yi wankan tsarki. Ta fara sallah. Faiza sosai ta yi murnar dawowar 'yar uwarta kusa da ita. Sai ruwan kai take. Barin ganin Khalid duk bai shiga sabgoginta. Komai Bahi yake sakawa. Can miya an tsayar da bikin Sadiq wata 10 masu zuwa. Tunda sai ta gama jarabawarta. Khalid sai da ya kwashe sati a gori. Ya ga yanayin nutsuwar Bahi. Ya mayar da ita Islamiyya da kansa. Ya fara shirin barin ƙasa. Tun masu